الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala wanda ya dawo da mu wannan yini na biyu na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 daga Makka zuwa Madina, daidai da 12 ga watan uku, wato watan March, shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Iyayenmu mata, barkanmu da saduwa a wannan zagaye na biyu domin ɗorawa a cikin karatuttuka na Alƙur'ani mai girma da fashin baƙi, gwargwaron fahimta, domin mu yi tarayya cikin alkhairi, mu yi tarayya cikin abinda Allah Ta'ala yake so. Wata ne na Alƙur'ani, shi yasa ake baiwa Alƙur'ani muhimmanci a cikin watan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi Alƙur'an, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin, inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Duka wannan ayoyi na nuna maka Alƙur'ani a cikin watan Ramadan aka saukar, shi yasa ake baiwa Alƙur'ani muhimmanci a watan Ramadan ta hanyar tilawa, koya, da kuma fashin baki domin gane abin da littafin yake kunshe da shi. Nakan faɗi kuma zan maimaita, ba mu da wata manufa a haɗu wannan face, mu yi tarayya cikin alkhairi, mu yi ma Alƙur'ani hidima, mu fahimci wani sashen Alƙur'anin, mu samu guzurin da za mu yi aiki da shi, domin karatun Ƙur'ani tsoron Allah ne, fahimtar Alƙur'ani tsoron Allah ne, aiki da Alƙur'ani tsoron Allah ne, kuma aljanna ta masu tsoron Allah ne. Saboda sai ka yi hidima ga Alƙur'ani, sai ka zama mai tsoron Allah. In ka zama mai tsoron Allah, sai aljanna ta maka maraba. Allah ya ce, tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Muna gadar da aljanna, mu miƙa ta, mu yi kyautanta ga bayinmu. Wani bayin ya Allah ya ce, man kana taqiyya, wanda ya kasance mai mene? Mai tsoron Allah. Allah Ta'ala ka samu daga cikin bayinka masu tsoronka. Aya ta 30 insha Allah a suratul Rum za mu tashi a kanta tare da ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Musa, Allah Ta'ala ya marayuwa albarka. Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Munasu mu ji saƙon da Allah ke nufi da mu a cikin wannan ayoyi. Wa bada taujihil ghafilin, bayan an yi fuskantarwa ga waɗanda suke rafkanannu, me yake nufi da rafkanannu? Waɗanda kullum tunaninsu duniya, ba su da tunani game da lahira. A ina muka gane cewa suratul Rum tana magana a kan rafkanannu? Shi ne can farkon suran da Allah ya ce, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, sai ya ce, wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, su ba su da wani tunani face duniya ta musu daɗi. Su idan duniya ta musu daɗi, su sun yadda koma me su yi asara. In kaga suna kuka, sun nema a duniya ba su samu ba.
in kaga suna damuwa su duniya ba ta yi musu kyau ba in kaga suna ta wayyo wayyo me yasa duniya za a ce ba su da kaza ba su da kaza ita ko wannan duniya dayan abu biyu ne ko ko dai Allah ya baka ita kuma ya baka can ko kuma ya baka ita ya hana maka can ko ya hana maka ita ya me ya baka can dayan uku ne yake faruwa game da duniya ko dai Allah ta'ala ya baka duniyan kuma ya baka me lahira ko kuma ya baka duniya ya hana maka lahira ko kuma ya hana maka duniya ya baka lahira duk Allah ya ba mu wannan labarin a cikin alqur'ani mai girma Allah ta'ala yana ga mana suratul baqara yace wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya sai yace wa malahu fil akhirati min khalaq cikin mutane akwai wanda addu'ar su a ba su duniya sun duniya ta samu gare su sun more katin gida katuwar mota in namiji ne a bashi wata tsaleliyar mata a bashi daloli yana kashewa yana iya hawa jirgi yana zuwa duk inda ya ga dama yana da kaza yana da kaza shi bukatar sa duniya in mace ce ta auri wani babban mutum ta samu wani babban gida katuwar mota dalolin kashewa abinci ko yaushe suturan alfahari sarkokin alfahari ita duniya ta yi mata me Allah ya ce akwai wanda ba su da bukata face duniya ta yi musu kyau Allah ya ce duk wanda yake so duniya ta yi mai kyau bai da tunanin lahira to ya sani a lahira ba shi da me ban ji ba ba shi da rabo a lahira akwai na biyu ومن الناس ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة سو كما وإنن سنا روكو الله يدادا دامو سرايوا أنن تما كما كسي مي كسي أسارا أسامو أنن أي مي أسامو أتن الله يبامو أن الله باري مقربي أتكي القرآن مي جروا تو كشي نأكو سنة واندزا أهانا موسو دنيا أما كما زا أباسو ميني بنجبا لاهرة duniya kam su yi hakuri domin baka yi hankali ba in ka matsa sai an baka duniya to zaka fado cikin suratul ahqaf wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum ranan da za a bijiro da kafirai gaban wuta sai su ce ya Allah me yasa ka mu gaban wuta sai ya ce bayan a duniya kun gama morewa ku da kun daga hannu ku dai a baku me duniya adhhabtum tayyibatikum kun cinye dadin ai a duniya wastamta'tum biha kun more Allah ya ce to na ba ku abin da kuke so tunda lahira ba ta gaban ku ba ku yi aiki don ita ba ba ku buƙatar ku dace a cikin ta ba ku buƙatar in muku mara ba mala'iku su ce muku salamun alaikum ba ku so to kun gama cinyewa a nan kin ci sarkanki a nan kin sa lassanki a nan kin sa mursandinki a nan kin hau katuwar gidanki a nan kin ci kwai a nan kin ci kajinki a nan an ta yawo da ke a mota a nan baki Dubai baki Qatar baki Saudiya rayuwarki tana nan katon plasma ki ta kallon duniya kina da katuwar waya mai siyan gidajen anguwa gaba daya duniya ta gama miki kyau adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum wastamta'tum biha Allah yace tunda duniya ne a gaban ki to mun baki fal yawma yaw alahira tujzauna adhabal hun azabul hulaqanci azabar mene sai ki kira gol din yazo ya hana ki shiga azaba ki kira motar ta hana ki shiga azaba ki kira gidan ya hana miki shiga azaba ki kira kawayen sa hana miki shiga azaba ki kira nau'in abincin sa hana miki shiga azaba Allah ya ce yanzu azaba gulaƙanci zaki fuskanta a ina kenan a lahira ɗan uwa masu girma mutum ya dawo da tunaninsa kar ya rafkana game da me yasa aka halicce shi annabi wata ran yana ce masahabbai a wata magana ya zo wucewa ne sallallahu alaihi wasallam sahabbai na raka shi dama da hagu sai ya ga wata akuya karama kunnayenta guntaye kanana kanana kuma mushe annabi sallallahu alaihi wasallam fatana wala habiyade sai annabi ya sa hannu ya dan riko ta haka ya dan dago ta sai ya ce masahabbai waye daga cikin ku zai so a bashi wannan waye daga cikin ku zai so ya bada dirhami daya kowa sai ya tsit yace na tambaye ku kun mun shiru wa zai so mu bashi wannan a bashi dirhami daya kowa ya tsit sai sai annabi ya ce to wa zai so a bashi kyauta sai suka ce rasulullahi ai ko kyauta ba masu mushe a cikin akuyoyin ma masu guntayen kunnuwa mu me zamu yi da wannan mu ko kyauta ba masu ya rasulullahi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu oh
kun raina take nan sai suka ce kwarai kuwa ai wannan wulakantaccen abu ne ya rasulullahi ko me rai ne ma mu a cikin awakai shine koma baya shine akuya mai guntayen kunne to mu ko me rai ne ma shine koma baya ballantana kuma me mushe me zami da shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato dai kun dai wulakanta shi ya ce kwarai suka ce kwarai sai annabi ya ce to wallahi duniya ta fi zama wulakantatta a wurin Allah fiye da wulakantuwar wannan akuyan ame a wurin ku duniya ta fi zama mene a wurin Allah fiye da wulakantuwar akuyan nan a wurin ku duba ga girman duniya da abin da ke cikin ta amma a wurin Allah ba komai bace Allah bai ma taɗin ta shi yasa malamai suka ce duk Qur'ani bayan da Allah ya yi ba mu duniya ba inda yace ku nemi duniya ba inda yace ku tsaya duniya sai kun tara ta in ma aka baka ayoyin duniyan kanka bugawa zai yace innama ilamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal kamathali ghaythin ajaba al kuffara nabatu ce duniyan nan ba kamar ruwan sama ne ya zubo a gona shuka ta fito ana tunanin za a amfana karshe sun bai hiju sai ya koma ya yaushi fatarahu musfarra ya koma jajajajada fatsifatsi sun bai kunu hutama karshe sai ya zama abincin awakai yace duniyan nan ba ta tabbata ko an baka ba za ta tabbata ba ko an mene ba za ta tabbata ba ɗayan abu biyu ne ko uku ko ta tafi ta bakka ko ka tafi ka batta kuna ji na ai ko ku tafi tare ta tabun kai ma ka tabun haka duniya take me a cikin ta wani wuri yake ce mana a cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum sai ce fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'lawun Allahu ma'akum wa lan yatirakum min sai ce innamal hayatu dunya la'ibun wa lahw ita me a duniya in banda wasanni da shirme da daukar hankali da shagaltuwa fa abin da ke cikin sa wani wuri yace wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur yace abin da ke rayuwar duniya fa kayan jin dadi ne mai rudan mutane idan mutun yana ciki sai ya dauka za a dawwama Allah yace wallahi ba za a dawwama kai angonku ba ka taba ganin mai kudin da ya mutu ba taba nuna maka wanda ya mutu ba kuma mai kudi ba taba ganin matar da take tana cikin jin dadi kuma ta fadi tai me ta rasu ba ba taba ganin ƴa ba gidan gata kuma an mutu an bata ita ma bata gaji komai ba idan muka tattara duniyar gaba daya ana rayuwa da ita ne gurgudan lalura domin Allah ya aje mu me a cikin ta wane ne ghafil rabkanan ne shine wanda ya tasa duniya a gaba ba ma ya tunanin mene lahira wannan shine ghafil abinda ake so da kai idan duniya ta zo gaban ka kai kuma sai ka juya ta kai amfani da ita wajen neman ina lahira kun ji me wayo ke da kuɗi suka zo sai ka nemi lahira da su muqami ya zo ka nemi lahira da su kyau Allah ya miki diri ya miki kyau mata ƴan uwanki suna fadin ki abinda zaki sai ki nemi aljanna da kanki ta yaya sai ki nemi bayan Allah mai nutsuwa wanda ya san ya kamata wanda zai daraja wannan kyan da Allah ya miki sai ki samu ki zaman ki a gidan aure ki sama mai nutsuwa ki afi ƴaƴa nagari masu tsafta ki musu tarbiya irin wanda Allah da manzo Allah suke so da ke da su da mai gidan sai ku samu kanku a ina aljanna jannatu adnin yadkhulunaha sai zama aljanna ce wanda za ku shiga wa man salaha min abaihim babanki ma zai shiga wa azwajihim mata su shiga wa dhurriyatihim ƴaƴa ma su shiga wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab malaikuna shigowa dakunan aljannan suna salamun alaikum bima sabartum amincin Allah ya tabbata gare ku hakurin da kuke kuka bi Allah fa ni'ma me uqbada kun ji yadda mai wayo ke yi in aka baka duniya sai ka juya duniyan ka nemi mene lahira da ita an baki kyau sai ki nemi lahira da kanki an baka ilmi sai ka karantar sai ka nemi lahira da ilimi ita ma ni'imar duniya ce an baka fasaha sai kai amfani da fasahan sai ka nemi lahira da shi an baka mulki sai kai amfani da mulkin sai ka nemi lahira da shi ka zama mai adalci ka zama mai kwatan ma wanda aka danne ma haƙƙi haƙƙinsu
ka zama mai sasanci tsakanin mutane mai kawo al'umma ci gaba sai ka samu aljanna da sarautar da Allah ya baka da mulkin da Allah ya baka dan uwa masu girma bayan Allah ya fuskantar da rafkanannu bima taqaddam da ayoyin da suka gabata cewa ku rabu da rafkanan nan ku rabu da rafkanan nan ku tashi ku bi Allah وجه تعالى الخطاب سأل الله يفسكن تدزنجه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم زوا جمزان الله وأمره بالثبات على الحق الله يأمر تمنز الله يتبتع كمينة جسكية تنبيا إذا غرأ منزون الله زاء مسوا أزي أتي يتبتع كن جسكية وايبك ما تأمون نوازي بنجبا مو أما زالا بايد مسألة الله يتبتع دباين شتايكه وغبان شمازا تيكه haka Allah yace li yaghfira laka Allahu ma taqaddama wa ma ta'akhara to abin da ai an masa kariya an yafe kuma an bashi kariya wallahi ya'simuka me minan nas ya samu kariya bai da aboki mai mugun hali balle yazo ya batar da shi ke ko baki rasa kawa mugu bai da makota masu mugun dabi'a balle sa shi lalace ke ko baki rasa manzo Allah ya samu kariya babu yadda za a yi shedan ya samu nasara mene akan shi kai bar kuji shi ba ma magana shedan ya samu nasara akan sa ba shedan na iya fito maka da kamanni na yana iya fito maka da makallin kamannin alaramma zai iya fito maka da kamannin wayannan bayin Allah amma shedan yayi ya fito da kamannin manzo Allah ya kasa yayi ya kasa shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'ani fil manami فكأنما رآني في اليقظة لا يتمثل الشيطان بي يتي دو وند يغن اما فركي ني يغني تبس شيطان بايا كمارين شيطان مين اندي كاكران تا منزون الله كاكران تا كمان منزون الله كاكران تا سفوفي منزون الله انك اما فركي دا منزون الله منزون الله كغني دو من شيطان بايا كمارش shesa zaka zo sun yi kuskure sun ce wani tsoho ya zo mana a bacci da farin rawani fararen kaya da farin gemu ya rike alqur'ani ya dafa sanda wannan duk ba kamannin manzo Allah ba ku ji ba duk me nace gemun shi bai kai haka ba farin da ake cewa bai kai haka ba kafin ya bar duniya eh bai kai haka ba cewa wani mai farin gemu manzo Allah ba haka ya rasuwa ba da wannan farin gemun da kake tunani gaba daya bai tafi sana manzo Allah har yaba duniya ba hada alqur'ani ba shi wanda ka gani a bacci ka ce ya rungume qur'ani shi manzo Allah ina ya ga alqur'anin da zai rungume ai shi qur'anin karantar da shi akai eh an koya masa ne ya shanye ya haddace sana kai ka ce ka gan shi da alqur'ani shi manzo Allah har yaba duniya ba hada alqur'ani ba a zamanin sahaba ya ka hada alqur'ani wuri guda ka ce yana dogara sanda manzo Allah bai wannan raunin ba irin na dogara sanda no tsoho sauran shekara biyu yaba duniya yayi amarya dal sayyidatuna maimuna da yazo barin duniya tace ni nafi kowa bakin ciki ni ban more shi da yawa ba shi yasa da ta tashi yana da ta rasu ita da ta rasu sai tace ni daga cikin abin da zan yi kawai a taimaka min kafin ta rasu sai ta ba da me wasiya tace kar a binne ni sai a inda manzon Allah ya fara tarewa da ni annabi ya fito da ita daga makka zai zo madina akwai wani mai suna sarif wurin nan tsakanin makka da madina wannan shekaran da ta wuce na ga wurin har an masa signboard an masa wata sheda sarif inda aka binne sayyidatuna maimuna annan annabi ya fara tarewa me da ita dan ya fito daga makka zai je madina yamma yayi sai ya ce aya da zango aka fa manzo Allah rumfa aka yi masa wasu waina da waye annabi ya tare da amarya a wurin tarewa na farko washe gari aka nada rumfa aka isa ina madina shekaran ta biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wasiya ta ce inna rasu akaini inda ya tare da ni a binne na wurin injiwa inji maimuna tace kowa ya more shi ni banda ni shekara biyu kawai nayi Allah ya kara mata yarda amin almuhim sakon shi ne ɗan uwa masu girma idan har Allah zai ce manzo Allah ya tabbata akan wa gaskiya mu yafi kamata a ce mana mime mu tabbata akan gaskiya wa amarahu bi thabati ala alhaq alladhi huwa alilm shine sani mana bayar da zai ka tabbata akan gaskiya idan kana fama da jahilci jahili ba akan gaskiya yake rayuwa ba domin bai sani ba yana cikin babin alladhi la yadri wa yadri annahu la yadri ya zama jahili kuma ya san bai sani ba kaga yana buƙatar a kawo shi makaranta ne ayi mai
akwai mai karatu ya sani saraka da kaji an ce alhaq ana nufin alilm shine gaskiya ilimi shine gaskiya jahilci fa ban ji ba ƙarya ce jahilci ƙarya rayuwa akan ƙarya shine jahilci alladhi yuwassilu ila al-akhira ilimi wanda yake sadar da mutun zuwa lahira mana zuwa aljanna wa huwa la yatimmu ilimi baya sadar da mai shi zuwa aljanna illa bil amali bih sai ta hanyar mene sai an hada biyu ai ilimin kuma ya aiki da ilimin shi yasa al-imam ibn al-qayyim yake cewa abubuwan guda hudu ne al-ilmu al-amalu bihi ad-da'watu ilayhi as-sabru ala al-adha fi ai ilimin ai aiki da ilimin ai da'awa da ilimin ai hakuri bisa cutarwa game da wannan ilimi da ake aiki me da shi saraka sai ka hada wayannan ababe sannan rayuwa ce mu bawa kyau ko ce mu baiwa kyau fatastaqimu bihi al-qudwa to anan ne za a samu kyakkyawan miƙaƙƙen abin koyi li ghairihi ga waninsa ma'ana idan kai ilimi kana aiki da shi to duk wanda ya koyi da kai ba zai da na sani ba kana da ilimi kana aiki da shi ana koyi da kai ba za a yi da na sani amma duk mutumin da bai da ilimi aka zo ana koyi da shi kaga ana koyi da wa kenan ban ji ba da jahili kaga an kama hanyar bata an kama hanyar bata shi yasa ba a so mutum ya zama muqallidi kai tsaye face ka san da wa kake koyi kar ka tasa wani a gaba yanayin abin da ba daidai ba kai ma kana yi a waye gari gobe kiyama ku zo kuna tsinuwa ga juna إذ تبرأ الذين تبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منه كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار da shugabannin da ake bi da mabiyan duk sun zama ƴan wuta saboda shi mabiyin ya bi shugaba akan mene bata shugaba kuma ya batar da mabiyi akan bata shikenan sai su hada ya wuta suna tsinuwa ga juna irin wannan ya faru Allah ya bamu labari a suratul baqara haka ya bamu labari a suratul saba ya bamu labari ba nan ba kada ya a suratul furqan shine mutun ya kama wani ya rike ya je ya masa sanadi ya bata to za su watse gaba daya a lahira za su tofin alatsi ne ga juna kai karshe sai da Allah ta'ala ya bamu labari yake cewa duk wanda ya sanar ya zama sanadi ya bata wani to gobe kiyama za a dola mishi zunubin wanda ya bata shi ma kuma wanda aka batar din ba tsira zai ba shine li yahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyam zai dauki buhun zunubansa na batar da mutane wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm da zunuban wanda ya batar shi sa shugabannin akidun bata hakika suna cikin hadari mutum ya zo da akida ta ƙarya ya dora mutane akai kaga ya sa mutane cin kare ko da rashin kunya har ana farfesun kare ana sa waya a dauka a zuba a farantai ana sha ga kare kuma wai da sunan musulunci kuma ma ana tuhuman wai wa yace ba a cin kare jama'a bari mai da mu wani abu kadan lokacin da ashabul kahfi suka zauna a cikin kogo bayan ana nema a kashe su sun baro garin al'umma kafirai da suka shiga kogo akwai wani kare da ya biyo su shine ma'anan wa kalbuhum basitun dhira'ihi yana bakin gaba ya shimfida kafafu jama'a mun yadda aya ta gaya mana kare ya biyo su Allah ya ce lawi tala'ata alaihim da zaka leka su aramin la wallaita minhum firara da sai ka zuba da gudu zaga idan su biyu idan su abude wala mulita minhum ru'ba tsoro zai kama Allah ya hana jikinsu ya ribe juya su ake wani qallibuhum za ta lamini wa za ta shimal dama an bakka ne jikin kasa kasa da dinga cin jikinka an ana juya mutun zai dade to su kullun ana juya su dinka su rubi jama'a tambaya bayan sun zauna a cikin kogo karan suna nan a bakin gaba Allah ya ga mana walabithu fi kafim 300 sinina wazdadu tis'a sun shekara 309 har aka dinga sabari kulillahu alam bima labis jama'a bayan Allah ya farkar da su kadalika ba'athnahum liyatasalu bainahum ai an tayar da su ko suna kwanan mu nawa
wanda yana shekara ɗaya, wanda yana kwana ɗaya, wanda yana yini ɗaya, kowa ya faɗi irin ra'ayinsa. Zuwa can sai ɗayansu ya ce, ko aika mutum ɗaya a cikin ku bi warikikum hadha ko hadhihi ila al-Madina, ko aika shi da wannan kuɗin. Falyanzur ayyuha azka ta'ama, kuma na hankali sun tafi da kare, sun tafi da kare, kare na nan a bakin gaba, kare kare an tafi da kare. Amma yanzu da suka tashi jin yunwa, sai kuma suka ba da kuɗi, suka ce a je cikin gari a nemo mana ayyuha azka ta'aman, a nemo mana abinci mafi tsarki mafi tsafta. Kuna da kare, ya kuma za ku je nemowa? Me ya kamata a yi? Shekaratin ya fito. Da Allah, da a ce sa ne ko rago, yaya? Masha Allah, shi akwai nama? Shi akwai nama? Amma sai suka faɗi ma bambanci, suka ce a shiga gari a nemo mana ayyuha azka, a nemo mana abinci the most pure, wanda ya fi tsafta ya fi kyau, a nemo mana a cikin gari. Falyatikum birizqin min wal yatalattafu wala yush'irun bikum ahada. Tambayar da amsan ita ce, idan har kare azka ta'aman ne, in har abinci ne mai tsafta mai tsarki, ya za a bata kuɗi a je a siyo? Kun shiru a je a siyo abinci a gari bayan gamu da karamu. Yanzu misali, bafulata ne yana cikin tafiya da awakai da shanu, sai ya ga wata akuya za ta kasa, yaya? Me yasa zai yanka? In ya yanka zai yar ne? Zai ɗora a bayan wata dabba a yo gida da ita, a zo a yi me? A zo a gyara. In ya ga wata sa za ta kasa, zai me? Zai yanka. Zai ɗora ma wata dabba a kawo ta gida, a zo a samu a gyara. Me yasa ashabul kafi masu imani sun kwana 309 a cikin kogo, sun tashi da yunwan kwana 309? La ilaha illallah. Salasa mi'atin sinina ma ba aka ce shekaru ba aka ce ba kwanaki ba. Sinina ba aka ce shekara 309 ba aka ce ba kwana, shekara 309. Ka san ko yunwan shekara 309 ai babbaci. Amma duk wannan yawan bai sa hankalinsu ya fita ba, bai sa sun zautu ba, bai sa su ce ai ba komai tun da dai ga kare. A'a, sai suka ce a nemo musu abinci mafi tsafta. Jama'a, idan har kare abinci ne mafi, ya kamata ashabul kafi su yanka su ci. Amma suka tsallake karansu, suka aika, suka ce a je a yi me? Siyo musu abinci mafi tsafta. Wannan yana nuna mana ƙarara, mutanen da ke da wannan fahimtar suna ɓatar da wakenan mabiyansu, suna ɓatar da mabiyansu, kuma za su ɗauki zunubin tare da zunubin mabiyan, kuma ba san yadda za su yi da shi ba in kiyama ta tsaya. Allah ta'ala ka tausaya mana. Saboda haka, in aka samu ilimi da aiki da ilimi, sai a samu cikakken abun koyi. Kenan duk wanda za a yi koyi da shi, sai ya haɗa sifa biyu da ilimi, ban ji ba? Ku riƙe min karatun nan. Duk wanda za a yi koyi da shi, sai ya haɗa sifa biyu da mene? Ya zama ba jahili ba, kuma yana aiki da iliminsa. Idan ya zama bai dawa ilimi, zai aikata abu a kan doron mai kenan. To in aka yi koyi da shi, me za a koya? Jahilci. Kaga shi jahili ya mai da kowa ma, ya mai da kowa ma jahili. Wannan kar mu je da nisa. Mun ce yana daga cikin maqasid na tafsirinmu a shekarar nan gyaran tarbiyya. Wannan mas'alar mu dawo cikin gida. Shi yasa za ga kaso mai yawa na gidajen musulmi su suke ɓata tarbiyyar ƴaƴansu, saboda wasu iyayen jahilai ne. To ko tun da jahilai ne, dole su aikata mummuna, kuma dole ƴaƴansu su koyi da su. Saboda haka, ƴar uwa mai girma, kina so ƴaƴanki zama mutanen kirki, kuma gobe kiyama su tsira a gaban Allah, ki kokari ki zama mai neman karatu da kuma aiki da karatu. Sai ƴaƴanki su ringa koyi da ke, sai su koyi da nagarta, sai su koyi da abu mai kyau. Sai a ce madalla da irin uwarsu. Magabata sukan zaɓi uwa ta gari saboda ƴaƴansu su yi alfahari. Wani daga cikin magabata yana cewa, wa awwalu ihsani ilaykum takhayyuri limajidatil a'raqi badin afafuha, yace farkon kyautatawa da nayi muku ya ku ƴaƴana, da na tashi yin zaɓi sai na zaɓo muku uwa limajidatil a'raq, wanda take da asali mai kyau.
kina hatta wajen zaben uwa a nemo wanda take da asali mai kyau ba lalataccen asali ba. Nabiyu badin afafuha kunyatta da kawaicinta da kamun kanta badin ay zahir kullun ya'rifu ala anha afifa kowa ya san ita mai kamun kai yace to ni na gama muku komai da na zaba muku uwa mai kyakkyawan asali na zaba muku uwa mai kyakkyawan tarbiya ya rage naku in kun lalace ba ni bane ba uwa ku ba yana rage ci abin da suke yi su kyautata zabi mai kyau saboda a samu kyakkyawan koyi saboda abun koyin da na farko sune iyayen shi abun koyin da na biyu anguwar da yake zaune mai a cikin ta abun koyin da na uku abokai da kuma kawaye wayannan bangarori guda uku suna da babban tasiri sosai uwa da uba na da tasiri wajen getuwan dako lalacewarsa anguwa da makota na da tasiri mai girma wajen getuwan yaya da kuma lalacewarsu haka kuma abokai da kawaye suna da tasiri babba wajen getuwan yara ko kuma lalacewarsu wannan bangarori uku dole a kyautar a kula su a kyautata kulawa don ganin ba a fada inda ba za a fita ba فقال وبنجي تعالى فأقم وجهك للدين حنيفا يا محمد صلى الله عليه وسلم فأقم وجهك كتسيد فسكك للدين كبكران ترور الدين نن نمسلم حنيفا الدين دي كركة ما دوان باتي دلالة الدين دي كركة ما دوان تبتالة دلالة تو كتسيد الدين ككبيوان نن الدين كتسيد فسكك كبكران ترور ونن الدين idan Allah na magana da manzon Allah shi kadai yake magana da shi yana magana da wani ban ji ba al'ummarsa gaba daya ya yake hafsa faqim wajhaka lid-din hanifa ya kai al-amin faqim wajhaka lid-din hanifa ya ke aisha faqim wajhaka lid-din hanifa ya ku bayin Allah mata faqim wujuhakunna faqimna wujuhakunna lid-din hanifa ku tsaye da fuskokinku ku bi tafarkin Allah ku bi tarbiyar addinin musulunci addinin da ya rubuta duk wata bata ya kama shari'a ma ilan ilaihi ku karkata ga addini ai akhlis dinaka lillah shine ka tsarkake addinin ka ga Allah wa man ittaba'aka anta wa man ittaba'aka da kai da wa'anda suka bi ka duka ku daure ku bi addinin nan shine tsira ku duniya da wa da lahira فطرة الله ونن الدين ساري لنا الله فطرة تيتا الله حكا يعني تشامو كميتي الدين ننزامو بي تم أسلين هلتا تندق آدم هزوا يو تندق آدم هزوا يو الله ياتي مسلم تيزا أي مالا ياتي ترسم بتاء المجرورة أنا ربوتاني لتاؤن wanda take da kasra wato ma'ana ta'ul majrura walaysa fil qur'ani ghayraha amma al qur'ani babu ainihin wato watanta ita kadai ce aran wal fitra hiya qabiliyatu ad-din al haqq abina ke cewa fitra shine ka karbi addini na gaskiya wa tahayyu lahu kuma ka shirya tsab domin bin addini na gaskiya wa qila wasu malamai suka ce ma'anan fitra shine dinul islam addinin mene musulunci kina Allah yana ce ma manzo Allah ka bi addinin musulunci domin magabata annabawa ƴan uwanka ma addinin musulunci suka bi ƴan uwa duk wani annabi da ka sani bai wani addini ba face addinin mene musulunci mu dauki annabi nuhu alaihi salam addinin musulunci yake Allah ta'ala ya ga mana cikin alqurani mai girma yana ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laqad uhiya ilayka wa ilal ladina mene min qablika la in ashrakta la yahbatanna bi amaluka wa la takunanna min al khasirin Allah ya wahayi gare ka kamar yadda ya wahayi ga na baya cewa abi musulunci kada ayi shirka suwaye na baya suwa ke nufi da na baya na baya na baya muka ce wayanda suka me suka gabata na daga annabawa da kuma mabiyansu ko to bari mu dauka daga farko Allah ya ce inna ohaina ilayka kama ohaina ila nuhin mun yi wahayi gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi nuhu wani wahayi ne annabi nuhu kai musulunci
ina ya nuna an ce manuhu yayi musulunci shara'alakum min ad-din me ma wassa bihi nuhan walladhi awhayna ilayk ma wassana bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi aqim wajhaka lid-din hanifa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi kenan annabi nuhu ma me yayi musulunci yayi shi yasa aka jera annabawa guda biyar ulul azmi شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي اوحينا اليك محمد كينا صلى الله عليه وسلم وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين تكوين النبا مي سكاي مسلمتي مغنغرو النبي سليمان مسلمتي يي منته لوكتين دا الهود دا يباش لاباري يتي اني وجدت امراه تملكهم واوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان اعمالهم فصدهم عن السبيل. قالوا له ليتي ناغا وتا ماتا تانا ملك وتاكاسا سبا. ام باتا ونقاتو تانغادو ونكوجيرا ساروتا. ليتا رمتا ننتا سنا مرانا سجودا سنا بارين الله. ميبوتا مرانا مسلمين نتا مسلمين ينزا انجا ما انا مسلمان شاوين نمتا انا ما مسلمين. شيكما شي مسلمين. سيتو تبارين ايكا مسلم ساقوم مسلمين. sai rubuta wasiqa sai ya ce kaje ka jefa a garin a yana zuwa da ya jefa sai Bilkisu ta ga takarda tace a karanta sai ga takarda tana cewa inni ulki ilayhi kitabun karim innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir ta'alu alayya wa atuni muslimin me yasa annabi sulaiman yace su zo suna masu musulunta saboda shi ma musulmi ne ya zai kira su zuwa ga addinin da shi ba yayi inda shi ba yahude ne sai ce mene wato ni me yahudiyin wato ni me nasaraniyin sai ce wato ni muslimin ku zo ku muslimin lokacin da tafiya ta tafiya Bilkisu tace wai ba yadda za a yi ne tace aika mai da kyauta ya kyalenin huta ana aika ba da kyauta kawai annabi Sulaiman yana kallon kyautan sai ya ce ma yan saƙon wato mi dunani bi malin dukiya kuke so ku bani in kyaleta to kuje ku ga mata fama atani Allahu khairan mimma abinda Allah ya bani ya ba abin da ya bata bal antum bi hadiyatikum tafrahun kuna barin cikin kyauta ko sai ta ku koma ku ga mata falana atiyannahum bi junudin la qibala lahum biha za mu zo da runduna ta fasa fasa da su daga nan ne fa Bilkisu ta gane cewa abin fa ba sarki ta ce to dole musulunta ta taho tana zuwa ta zo aka shirya mata wani irin abu a kasa glass na takawa tile na glass kasa kuma ruwa ne da kifaye suna tafiya ita ba ta ganin gilashin ruwan take gani tazo tana so ta dan wuce sai ta jazani ta tsallaka sai aka ce mata oh ki taka kawai wani technology ne na zamanin innahu sarhum mumarradun min qawari ta ga lalle akwai technology na sarauta da mulki wanda babu shi a cikin masarautarta ta gane annabi Sulaiman na daban ne mai tace tace qalat rabbi inni zalamtu nafsi Allah na zalunci kaina da shirkan da na dinga yana bautar rana wa aslamtu ma Sulaiman na musulunta na bi addinin annabi Sulaiman kenan annabi Sulaiman waye musulunci yayi ko masha Allah mu dawo mu ci gaba annabi Isa alaihi salam musulunci yayi me nace lokacin da tsiyata ku akai yadda za a yi annabi Isa ya gane mutanen shi suna da matsala Allah ya ce falamma ahassa Isa minhum alkufra qala man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun mun musulunta mu ma musulmai ne baka da matsala je ka abinka annabi Ibrahim musulunci yayi wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna النبي يعقوب مسلم تيي أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحد ونحن له مسلمون الله يتي كي كيرا دم متان الدنيا كتي سوزو أي مسلم إيه قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله فان تولوا فقولوا اشهدوا كينان دي الله با وني اديني ده الله يدري شي ان با مي با كو سني وند دي اديني با مسلمي با يشغاو ان الدين لله الاسلام
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة مسلم تيدي مسلم تيدي يهود سنجا النبي إبراهيم بيهودين نصارى سنجا النبي إبراهيم ناصني الله يتي قريا كوكي ما سياتا ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما كان حنيفا من ها بيهودي ني بنصاري ني da suka ce ba yahude ne wancan suka ce ba nasare ne Allah ya ce duk ƙarya kuke yi musulmi ne walakin kana hanifan muslima wa ma kana jama'a wannan addini shine Allah ta'ala ya ce rayu a ƙarƙashin sa duk wanda ya rayu ba ƙarƙashin musulunci ba ya shiga uku ya lalace yayi asara rayuwa duniya da wa da lahira waqila dinul islam ko suka ce abin da ake nufi da fitra da aka ce fitratullah ana nufin addinin musulunci id domin la atibara bil iman al fitri babu la akari anan da imani irin na asalin halitta da annahu majudun hatta fil kufar imani na asalin halitta akwai shi hatta ga kafirai me yake nufi anan an kace ma kafiri akwai Allah kun yi shiru zai ce maka eh in kace masa waye halitta zai ce maka Allah an gane wala in sa'altahum من خلق السماوات والأرض ليقولون ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولون الله duk wannan ba su da shakka akai ya halitta da azurtawa da rayawa da kashewa duk sun yadda sun yi imani da wannan inda matsalar take su yi musulunci su zo su bauta ma Allah shine matsalar yadda da Allah sun yadda akwai shi gamsuwa da akwai Allah sun gamsu da akwai Allah su bauta ma Allah nan ne gizo ban ji ba nan ne gizo ke saka wa innamal itibaru bil iman ash-shar'i abil akari shi imani imani irin na shari'a ba imani irin na yadda akwai Allah ba imani na su yadda su bauta ma Allah kenan kafirin sun yi imani daya ba su yi daya ba wanne suka yi sun yadda akwai wa amma ba su yi imani na sun yadda su yi me aha kun ji inda matsalar take eh in ka ce musu akwai Allah eh za ku bauta ma Allah a'a nan ne matsalar take mallai yace al-muktasab wanda ake samo shi bil irada ta hanyar nifi wal ilm ta hanyar neman sani ba'da al-bulugh bayan mutun ya zama baligi ya nemi ilimin sanin Allah ya nemi insanin yadda zai bauta ma wane Allah allati fatara an-nasa 'alayha ita ce tsarin da Allah ya halicci mutane akai وهي دينه إتتي الدين سا أي إلزموها كيرقو دا الدين الله يا أخو جماعة النبا ما سن يرقو دا الدين الله جماعة با متاني با الجنو ما سن يدسي مسلم قل أوهي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمينا قرآنا أجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا سكت وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن مي aslama fa ulaika taharru kun gani ko suka ce cikin mu akwai musulmai akwai kuma bandararru bankadaddu watsatsu faman aslam duk wanda ya musulunta fa ulaika taharru rashada ya kama tafarkin shiriya wani wuri suka ce wa israfna ilayka nafaran me yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin ya wallu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin يا قومنا أجيبوا وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجيب داعي الله فليس بمعجز في الأرض المهم أن بابا مسلمين الجنوما سم مسلمين أبن دي لكي كيد أن أدم كمسلمين كذب مسلمين سوسي مسلمين تي با كوي دبا كيباني مسلمين تي دا أي كيشين مسلمين با مسلمين تي دا ناتيني musulmi bane sai kana aikata ayyukan wane musulunci yan uwa la tabdila li khalqillah babu musanyawa ga halittar Allah li dinihi ga addininsa wannan aya hadisi ya tabbata cikin bukhari da muslim riwaya ta abu huraira annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra duk wani jariri ana haihuwarsa ne akan musulunci mene ana mene
kenan tun daga asalin halitta yake dauko alƙawari cewa zai bauta mawa Allah to me yasa ake samun wasu sulalace fa abawahu annabi yace uwa da uba na wannan jariri yuhawidanihi su suke mai da shi ba yahude idan ya tashi ya same su su me yahudawa aw yunsiranihi ko su mai da shi ba nasare in ya tashi ya same su nasara aw yumajjisanihi ko su mai da shi mene ba majuse in ya tashi ya same su mene majusawa kenan shi jariri a asalin halitta yana fitowa ne da fitratullah ko da Debora da Joseph suka haifi jariri shi jaririn musulmi ne mene ba zai amsa suna Krista ko ba Yahude ba sai lokacin da ya taso iyayen shi suka juya shi zuwa tafarkin su to sai ya zama dan can sai ya zama dan can shi sa ko ina aka tsinci jariri ko a unguwan Arna ne ku dauko shi shi musulmi ne babu matsala ku kawo shi kawai ku zo a same sunan musulunci a cigaba da rayuwa dan uwa wannan shine fitratullahi allati fatara an-nas mene alaiha annabi yayi wata magana a ƙarshen hadisin yake cewa kamar yadda akuya take haihuwar akuya za ta haihuwe ta da cikakkun gabobi ko ina lafiya lau ba za ku ga ta fito da tsinkakken kunne ba daga baya za a iya samu wani abu ya faru da ta kunnanta ya tsage shin wannan tsagewan kunnantan asalin halitta ne ko daga baya ne kenan wannan canjin ba daga asali ba ne daga baya ne to haka shi ma yaro za a haife shi ne musulmi abinda zai zama na Kirista ko ba Yahude daga baya ne wannan alhakin iyaye ne in suka lalace shi ma sai su me sai su lalace shi shi yasa ake so iyaye su zama nagari domin su dora ayyansu akan tafarki nagari ay la tubaddiluhu kar kuma sanya addinin Allah bi an tushriku ku koma kuna shirka ikhbar nan labari ake badawa bi ma'an al-amr yana nufin umarni kenan da aka ce la tabdila li khalqillah kamar an ce musu ne la tubaddilu khalqallah kar ku mene canza halittar Allah da yayi mutane musulmai kuma da su ba musulmai ba kar ku haka inji Allah dalika dinul qayyim wannan shine addini tsayayye almustaqim mi kake ai dalika tauhidillahi shine kadaita Allah addinul qayyim addini tsayayye walakin aktharan nas sai dai da yawan mutane la ya'lamun ba su gane cewa addinin musulunci shine mafi tsaftar addinai kuma shi ya kamata a rayu akai wa illa inda sun gane haka lama ashiraku bihi shay'a da ba su tarayya da Allah da komai ba na من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون to tunda Allah ya ce mu tabbata akan addinin musulunci addinin manzanni addinin annabawa addinin da aljanu suka yi imani da shi kuma suka tabbatar da haka suka yi itirafi addinin da mutanen kware magabata suka yi ruko da shi suka mutu akai addinin da Annabi Ibrahim ya ce ma ƴaƴansa fala tamutunna illa wa antum muslimun to Allah ya ce kar mu musanya addinin nan mu rayu akai mu mutu akai shi kuma addinin musulunci ba a yin sa sai da karatu duk da ka kwana kana ce ma kanka musulmi idan baka karatu kai asarar musuluncinka iyaye mata ku daure makarantu ku daure mahallatar makarantu ku daure mahallatar majalis na ilmi domin ku dinga jin dokar Allah dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce munibina ilai Allah nan ku mai da al'amuran ku zuwa gare shi ku koma ma Allah gaba daya ta'ala fi ma amara bih cikin aikata dukkan abin da yayi umarni da shi wa naha anhu da kuma hana makan ku duk abin da Allah ya hana ba wani abu ne musulunci al'amuru ne wa nahyu if al utruk musulunci abu biyu ne if al utruk do's and don't yi da bari sune musulunci kawai an ce ayi kai an ce a bari shikenan kai ne musulmin kirki ba wani musulmin kirki ba ce wanda za a ce ayi yayi a ce a bari ya bari wannan shine musulunci saraka yan uwa masu girma mu maida al'amuran mu ga Allah mu koma ga Allah wajen bin umarni da hana kanmu daga hana-hane
ثم شرع في بيانه بقوله الله يا دورا دا بياني نا wannan komawa gare shi wattaquhu yake cewa a kiyaye saba ma dokokin sa ba wani abu ne taqwa shine kiyaye saba ma dokokin Allah taqwa Allah shine mutun ya samu kanshi baya saba ma dokokin Allah sai a ce masa taqiyyu mai tsoron Allah Allah ya kira sayyidina Abubakar mai tsoron Allah a cikin suratul layl yace wa sayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu Allah ta'ala ya kira sayyidina Abubakar a suratul zumar da suna al-muttaq daga cikin al-muttaqin yace walladhi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun Allah ya sa cikin masu tsoron Allah surkayin waya aka Abubakar ya samu kan cikin al-muttaqun saboda imtithalul awamir wa jitinabun nawahi yana da dabi'ar in an ce yayi zai yi in an ce ya bari wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam na zo da sahabbai sai ya ce musu ayo a cikin ku wane ne ya raka gawa makabarta kowa ya shiru Abubakar ya ce na raka wata gawa makabarta ya rasulullah ba umarce mu mu raka gawa makabarta ba ku yi shiru jayyid sama mu maza an umarce mu raka gawa makabarta kuko mun dauke muku ku yi zaman annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye gaida mara lafiya a yau Abubakar ya ce na gaida mara lafiya tambaya baya daga cikin hakkin musulmi akan dan uwansa musulmi iyadatul marid gaida mara lafiya ko manzo Allah ya ce ayo din nan waye daga cikin ku ya tashi yana azumin nafila ko waye shiru Abubakar ya ce ina azumin nafila ya rasulullah annabi bai sunnanta mana azumi ba annabi ya ce ayo cikin ku waye ciyar da wani mabukaci miskini Abubakar ya ce na ciyar da wani miskini ya rasulullah abu nawa hudu manzo Allah kawai sai ya dariya sai ya ce hudun nan ba za su haɗu ga mutum shi kadai ba a rana ɗaya sai ya zama ɗan aljanna wannan hudun ka yi su kai kadai a rana ɗaya sai ka je aljanna ka gaida wa ke mace ki je ta'aziyan wa wani wanda ya mutu kun bayyanci magana na ki ciyar da wane aha ki ɗauki azumin nafila a rana ɗaya ai aljanna kawai ki jira ki mutu kenan Abubakar ba komai yasa ya zama taqiyyu ba sai saboda duk dokan da aka ce ai yana kokarin yayi in an ce a bari yana kokarin mene ya bai dan uwa abu ne mai sauki mu zama masu tsoron Allah idan in an ce mu yi muna yi in an ce mu bari muna bari Allah ta'ala ka sa mu cikin masu jin tsoron ka wa aqimus sala Allah ta'ala ya ce ku tsayi da sallah me tsayi da sallah farko dai ai kokari lokaci ya tabbata ba a sallah sai lokaci yayi shine dukhulul mai waqt inna salata kanat al mu'minina kitaban mawquta aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda ba za a yi ba sai lokaci yayi yana daga cikin aqimu sala a tabbatar da lokaci yayi amma na biyu a samu mene sarkakuwa daga dukkan nau'in sarki taharatu hadathin taharatu mai khabar ai kokari a ga an kauda su tsarkin tufafi tsarkin jiki tsarkin wurin sallah sannan tsarkin abin da ya fita a jikin bawa sannan alwudu a zo ai mene alwala ma'aniya a samu da niyya mai kyau ai alwalan nan irin yadda manzo Allah ya yi ta aka koya a wurin malamai a zo ai sallah cikakka sallu kama ra'aytumuni to idan aka yi haka sai aya ta tabbata wa aqimus sala ku yi mene tsayi da sallah kenan wannan suna daga cikin abin da ake cewa mene matakai da za a ce tsayi da me sallah ba kawai ka zo ka yi ta shine sallah ba sai ka biyo wa'ancan matakan da muka fadi tsarki ya tabbata lokaci ya shiga kaza ya tabbata sannan sai a zo a yi sallah sannan sai a ce maka ka tsayi da sallah kenan da Luqman ya ce ma ɗansa ya bunayya me aqimis sala wayannan su yake ne sai an tabbatar da lokaci an tabbatar da tsarki an tabbatar da kaza an tabbatar da kaza wala takunu minal mushrikin kar ku kasance daga cikin mene masu yin shirka kar ku kasance daga cikin masu hada Allah da wani abauta kar ku kasance daga cikin masu rantsuwa da wani Allah kar ku kasance daga cikin masu yin aikin ku dan nufin wani Allah domin yana daga cikin shirka kai aiki dan wani Allah annabi yana ce wa sahabbai shin ko kun san mece ce shirka karama suka ce ba mu sani ba sai ya ce ar-riya ita ce mene riya me riya yin aiki don a gani shi ake ce mariya annabi ya kira ta da suna shirkul asghar shirka mene karama
saboda wala takunu minal mushrikin ka kwiriya wala takunu minal mushrikin ka kurantse da wani Allah wala takunu minal mushrikin ka kuyyade da boka ballanta na zuwa wurin sa wala takunu minal mushrikin karka yadda ka sa cewa wani zai iya yi maka ba Allah ba ka dogara ga Allah wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin hasbi Allah wa ni'mal wakeel wannan yana daga cikin guje ma shirka a dogara ga Allah a maida al'amari zuwa gare shi a dauka shi kadai ya isa ba sai kowa yayi ba Allah ya ce kar ku zama daga cikin mushrikai min alladhina farraqu dinahum daga cikin waɗanda suka rarraba addininsu me addinin mu jama'a ban ji ba musulunci irin na manzon Allah da sahabbai kun bayyance ne ba musuluncin da wasu ke yi da sunan musulunci ba dan kala kato ya ce maka shi ma ƙarya ne ba musulmi bane domin ba irin na manzon Allah yake annabi ya zo da qur'ani da hadisi shi ya ce ya da qur'ani bai da ba qur'anin ma bai da shi qur'anin ma bai da shi sura ka wannan ba musulmin kirki bane jabu ne a cikin wa musulmai eh jabu kusan dusa eh to ga musulmai akwai dusa su ne wa dusa dusa eh abincin dabbobi suraka karka zama daga cikin wanda suka rarraba addinin su haka kuma masu kawo bid'a da kare-kare a cikin addini ba za su tsayu akan abin da ya zo daga Allah daga manzo Allah ba sai sun kara in ba su kara ba hankalin su ayya iya abin da aka shar'anta mana ba ba mu gama yi ba ina mu ina kawo wasu kari kama gama wanda aka ce maka kai Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ittabi'u ولا تبتدعوا فقد كفيتم كبي كركو كيركرو ارغا ان غما مكو كومي مو مسلمتين نا اورمو فا كمان شمفدديه كولتان مي موتا يانا زوا يي كيي مي يوتي ان اكا بكا كاي هانيان سانن كازو كا بي هانيان اي كاغا ان بكا دا ايكي تو ارغا ان ما هانيان ناكا بي ina ku ina kirkire kirkire ba addini bane kar ku zama daga tsonda suka rarraba addini bi ikhtilafihim ta hanyar sabanin su fi ma ya'budunahu cikin abin da suke bauta mawa aw fil kayfiyya ko kuma wajen salan bautan yanzu ka duba gani kai ahlus sunna da duk wanda yake bin annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya sallah zai zo ya tsaya zai kalli al qibla zai iqama zai kabara mene ban ji ba harama ko ba haka ba dan zai dora hannun sa aina a kirjin sa zai zo ya mene du'aul istiftah zai abin da zai na karatun fatiha da sura zai ruku'u zai dago zai sujuda zai dago ya koma sujuda ya gama sallah ya sallama ya azka amma sai aka samu wasu mutane sun raba addini wajen kayfiyya wajen salan bautan ko wanda da ya tsaya an yi saho ko da ya ce Allahu akbar sun ce Allahu akbar da ya dan dade kawai sai ce assalamu alaikum ba ruku'u kai ka ce sallar gawa da an ce ina dalili sai an ce wa qumu lillahi qanitina idan fasara wa qumu lillahi qanitina shine kai sallah ba ruku'u ba sujuda manzo Allah aka sauka mu da wa qumu lillahi qanitina shi ya kamata ya fara yin haka tunda ko bai haka ba ya nuna ba haka fasaran yake ba a fasara akwai sarrai kun ji ko da wayanda za su yi raka'a ɗaya kacal ɗaya kadai duk sallah raka'a ɗaya suke yi sai su sallama annabi ya ce Allah ta'ala ya ce wa manzo Allah aqimus sala ku tsaya da mene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jibril ya zo ya koya mai sallah kuma ya koya mana sallah ya asuba raka'a biyu azhar hudu lasar hudu magriba uku isha hudu haka ake yi ko duk wanda suka wuce raka'a biyu ana musu zaman tsayiya guda nawa wurin wa haka koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai da kake raka'a dai ka ga mana inda ka samu raka'a dai su kansu a cikin gidan sun rarraba wani ya sallah a tsaye ba ruku'u ba sujuda wani ya raka'a daya kun ji ai wani kuma ya raka'a hudu su ma sun rarraba ina aka samu raka'a daya da wanda ba sa karanta komai a cikin sallah sai ayoyin qur'ani subhana rabbil azim a sai a ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbil alamin subhana rabbil ala a laqad ja'akum rasulun min anfusikum atayyatul lahi rasulatan annabi a Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nayi sallah kusa da wani
wallahi Allah ya kama shi ya bude murya haka yake tai to mun ji ya karanta ayoyin Qur'ani kuma yayi sallah alhamdulillah tambayar da muke a matsayin shi na dan uwan mu da yake shi musulmi ne ina ya koyo wannan sallah mu dai abin da muka sani manzo Allah ne aka sashi ya koya wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim an sauka maka da Qur'ani ne kai mu mutane bayani a ina ya koyo wannan sallah in ya ce daga manzo Allah sai mu ce ina za mu gani in ya ki ba mu littafi sai mu ce shi ya rayu da manzo Allah ne in ya ce sai mu ce ya nemo mana wanda ya rayu da manzo Allah ya ga yadda annabi ya sallaha karshe ne za a yi kwana a dawo fabuhita alladhi kafar dole a dawo irin namu mun dogara da ayoyi mun dogara da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ku bayin Allah ka daina da kana koyin addinin ka a titi da kaga wani yayi shiga mai kyau in yazo yayi abu kai ma sai kai in muka yi hankali sai ka bata ka samu malamin ka ka rike ki samu malamaki ki rike shekara ta 2023 wanda ta wuce a aikin haji akwai wani mutum wanda muka je Ka'aba da shi sai ya ga wani yana yin wani abu na addini na bauta to da yake muna tare ne ni ina can gaba sai mutumin nan ya taho da sauri sai ya ce malam na ga wani yana yin wani abu a can kaga yadda yake daidai ne sai na ce mishi menene amfanin bitan da muka yi maka kuma menene amfanin tahowa da muka yi tare da kai mu ne za ka yi abin da ka ga muna yi duk wanda ka ga yana yin wani abu ka kai duniya ce ta cika da masu ilimi ta cika da jahilai akwai wanda kudin kadai ya biya bai je wurin kowa ya koyi aikin ba ka sake ka tafi baka da malami abin da zai faru da kai shine za ka ringa yin ibada ka yadda ka ga wasu suna yi alhali yadda suke yin kuma ba haka Allah ya ce ayi ba kaga za ka gina ibadanka akan jahilci ka gama Allah kuma ba zai baka lada ba ɗan uwa ba abotan Allah sai da ilimi kowa ya zama yana koyon ilimi kuma yana da malamin da yake tambaya a wurinsa Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun Allah ya samu da ci kanu shi'a sun zamo sun rarraba ai firaqan fi dhalik sun rarraba kan su a addini kullu hizbin minhum kowace kungiya a ciki bi maladaihim abinda take kai a wurinta farihun tana farin ciki dan kalaka ta yace shi na shi ne daidai yana jin dadi dan bidi a yace na shi ne daidai yana jin dadi dan shi a yace na shi ne daidai yana jin dadi a dukkan ku ba ka kan daidai sai wanda yayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai masururun suna farin ciki da abin da suke yi wa fi qira'a faraqu min alladhina farraqu dinahum min alladhina faraqu ai taraku dinahum sun rabu da addinin su alladhi umiru bihi wanda aka umarce su da shi Allah ta'ala ya samu dace in muka tattara ayoyin mu gaba daya abinda suke nuna mana shine bayan jiya an kore mana shirka yau kuma sai aka dawo da mu kan mene tauhidi cewa a rabu da shirka amma a dawo a fuskantar da fuska zuwa ga bautan Allah me shi kadai shine fa aqim wajhaka lid-din me hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah har zuwa inda muka tsaya sannan Allah ya kyamaci mutane su rarraba addini wannan yana nan wannan yana nan so ake a tsayu akan musuluncin nan guda daya musuluncin da Allah ya zaba wa raditu lakumul islam madina Allah muke roƙo ya raya mu akan musulunci ya kashe mu akan musulunci ya tashe mu gobe kiyama a cikin musulmai abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada kuskure mu Allah ya fi mana subhanakallahumma bihamdik akwai wata baiwa Allah ta kawo gudunmu wani yana 500 ta aiko da kuɗi naira 500 ta ce da Allah tana bana addu'a wurin 'yan uwa wanda abakunan su ga azumi ga su masu tsoron Allah da malumma da ke zaune tana baran Allah ta'ala ya azurta ta da miji na kwarai to 'yan uwa da ita da sauran 'yan uwa musulmi da ke da wannan damuwa Allah muke roƙo ya azurta su da mazaje na ƙwarai mazajen da za su san kima su san mutuncin su mazajen da za su rike su irin yadda Allah yake so mazaje masu tausayi da adalci su ma kuma idan sun dace da mazajen Allah ta'ala su ma ya ba su ikon yi mai mazajen biyayya
akwai baba Asiya wanda dazu ta kira garin su bangaren wani yanki na Katsina sai ta ji ana ta harba harbe cewa an fada magarin wayannan mutane na daji sun fada magarin a wani kauye ne ma Musawa a Katsina dan uwa Musa su a cikin addu'a Allah ta'ala ya kai musu aminci Allah ya kai musu aminci Allah ya amintar da su ya kubutar da su mu kuma Allah ta'ala ya kare mu Allah ya kare mu Allah ya kare mu wannan bala'i Allah ya kawo mana karshen sa na'am alaikum salam Jabir daga Kano daga karawa hukuma kura amin maganar duniya da muka fara yi a farkon karatu Allah ya sauke wannan dan uwa yake cewa maganar duniyar nan da yadda mata suka tsinduma wajen san duniya ya haifar da mazaje da wannan rayuwa ga ta da zafi tana kan tukunya tandan wuta yayi zafi a cikinta illa man rahimahullah ba mai samun sauki sai wanda Allah ya kawo masa sauki amma kaga mata suna azazzala wa maza suna tursasa wa maza suna tsananta wa maza dole fa a nemo duniyar nan alhali wani in ya tashi nemo ta za a nemo ta hanyar da ba za a yi madalla ba yin kiyama ta tsaya to kaga anan mata za ta halakar da wa za ta halakar da miji kenan yan uwa bayin Allah matan magabata su abin da suke cewa mazajen su shine ku ji tsoron Allah akan mu ku nemo mana halal har su kan ce musu fa inna nasbiru alal ju'i wala nasbiru alal nar muna iya hakuri da yunwa ma ba za mu iya hakuri da azabar wuta ba bai Allah ko an kawo miki duniya an baki kin cikin more kin yi abin da kike yi azabar wuta kuma ba mai gidanki azabar wuta fa yan uwa Allah yana ce mana man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma duk wanda Allah ya takaita masa samu gurgudan abin da Allah ya bashi ya kawo ya ba iyalansa an saba ba da 2000 kudin jiya bane babu sai aka samu 800 a bayar ai malejin 800 din Allah zai samu 800 din albarka in an karbe ta hannu biyu an karbe ta da inshirahu sadr kirji bai jin kunci bai jin damuwa sai kaga Allah ya bunkasa 800 ta yi aikin 2000 waye albarka ke hannunsa wa ke samu abu albarka kullum mukan ce Allahumma barik lana fi ma razaqtana mukan ce ya Allah ka sanya mana albarka cikin abin da kai me ka azurta mu da shi in ya azurta ka da naira 800 ka ce Allah ya sa mata albarka in mai gida ya kawo 200 ki ce Allah ya sa mata albarka in ya kawo 1000 ki ce Allah ya sa mata albarka wanda ya kawo kadan ya baka in ya samu yawa ma zai kawo ya san nauyin sa ya san wajibin sa kuma ya san kudin nan kuna zaune ne karkashin kulawarsa Allah ya sa nauyin ku da bukatun ku a hannunsa ba kuma kwance yake a gida ba ya fita yana ta faɗi ta shi hozla ne strogula ne bai yi bacci a gida ba yadda kowa ya fita shi ma ya fita ya kamata a jinjina masa to abin da ya kawo a karba a gode in Allah ya in a gode sai ga Allah ya ƙara wa ista'adna rabbukum la in shakartum Allah ya ce ina shela ka gaya musu ya manzon Allah in na ba su suka gode zan ƙara wala in kafartum idan suka butulce zan musu azaba kuma azabata tana da tsanani inji Allah ɗan uwa annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi in gatta yana cewa man la yashkuru alqalila la yashkuru alkathira duk wanda an aka bashi kadan ba zai gode ba ko an bashi mai yawan ma sai ya raina Allah ka tsare mana imanin mu amin rabbana atina fid dunya hasana Abbas daga ina daga Zamfara in Allah ya ga dama sai ya baka in bai ga dama ba ba sarakan ka ga ya baka ma sai ya ga dama in bai ga dama ba ko ka ne ma ba zai mai ba ba zai baka ba sai kai ta wahala Allah ka tsare mana imanin mu
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم